ashe na gode ga kiɗa na kira jama'a ku faɗi ɗan garwa ne da haɗi waƙar gani na faɗi na gode Dr. Mustapha Inuwa akan suna yayi gwamna muke fata sun taciyar mage ba ta yin mage lissafin gwari a cewa kan wa haɗa gami ba za mu bi ɗan tsarin ruga ba. Dr. Mustapha Inuwa akan suna yayi gwamna muke fata sun taciyar mage ba ta yin mage lissafin gwari a cewa kan wa haɗa gami ba za mu bi ɗan tsarin ruga ba. Gaskiyar magana ɗaya ce mun yi ta tun tashin farko, maganar da ake yi tun jiya ta hau kuma ta sauko. Mai kudu ba ta sauko ɗaya ta ji zancen mai koko, wanda ya wuce taushe ko ɗaya bai ji daɗin waina ba. Haka Dr. Mustapha Inuwa akan suna yayi gwamna muke fata sun taciyar mage ba ta yin mage lissafin gwari a cewa kan wa haɗa gami ba za mu bi ɗan tsarin ruga ba. Waga waƙar nan da nake yi zan yi zance mai kwari akan shirin da ake mana wanda ya yi kama da shirin gwari. In kana ta juya na da kuɗi tarkon ka kayo mai kwari, gaskiyar magana mu dai ba za mu bi bayan bako ba. Dr. Mustapha Inuwa akan suna yayi gwamna muke fata sun taciyar mage ba ta yin mage lissafin gwari a cewa kan wa haɗa gami ba za mu bi ɗan tsarin ruga ba. To yadda duk na fahimta kan harkar mafitar ka kake duba, ka ki wari mu bi zaɓin ranmu da gaske ba wai wasa ba. To ka bar masana a siyasa su yi ba wancan ni ma ba zan shiru ka gama da jahata garwa ban yo zance ba. Dr. Mustapha Inuwa akan suna yayi gwamna muke fata sun taciyar mage ba ta yin mage lissafin gwari a cewa kan wa haɗa gami ba za mu bi ɗan tsarin ruga ba. Kana ta yi mana yadda kake so a jihar mu muna ta shiru, yanzu dai an kai ƙarshe laya tana hanyar guru. Ka tunawa mu mun san hauka ake wa shirin turu, Dr. Mustapha za mu yi waka a yanzu ba wai ba. Dr. Mustapha Inuwa akan suna yayi gwamna muke fata sun taciyar mage ba ta yin mage lissafin gwari a cewa kan wa haɗa gami ba za mu bi ɗan tsarin ruga ba. To kai kuma kar ka bari iza ka kaje ka sha wahalar banza, ka zo ka koma bawon babu ganin kudin ka ake ganza. Da ka yi rashin matsayin ka gane mankani shi ne gwaza, in kai gari zai waya karshe ka gaba riba ce ba. Dr. Mustapha Inuwa akan suna yayi gwamna muke fata sun taciyar mage ba ta yin mage lissafin gwari a cewa kan wa haɗa gami ba za mu bi ɗan tsarin ruga ba. Shi nufin shi idan ya zaga ka dinga mai aikin hidima, in kai kake sama amma shi ke juya komai alfarma, ya mai da kai shi lambul ya shi ɗai kudin shi yake nema. Idan aka yi haka to kai kaga kana ruwa ba wasa ba. Dr. Mustapha Inuwa akan suna yayi gwamna muke fata sun taciyar mage ba ta yin mage lissafin gwari a cewa kan wa haɗa gami ba za mu bi ɗan tsarin ruga ba. Ga maganar kazanawa wadda suka yi zance mai zafi, kana yawan uzura musu sau da yawa iliya ɗan mai ƙarfi. Ka mai da kowa ofi tun da kana ganin kai ne murfi, su suka ce na faɗi dan garwa ban san tsoro ba. Dr. Mustapha Inuwa akan suna yayi gwamna muke fata sun taciyar mage ba ta yin mage lissafin gwari a cewa kan wa haɗa gami ba za mu bi ɗan tsarin ruga ba. Dama akwai laifin da aka yi mani sau da yawa kir. Ka kullum ina ta faɗa muku ko yaushe ina so in aure, amma idan na kira ku kaɗai ko ba ku so na rufe kyaure. Na san idan dakta ya ji zancen shi ba zai ki tsaya mun ba. Dr. Mustapha Inuwa akan suna yayi gwamna muke fata sun
mutane dakta, da ka tafi za mu biyo ka. A baka kawai koko kanwa da daina gami yar iska. Kana da mutane dakta. Kai da ka tafi sai mun bi ka. Akwai magana ɗaya amma dai bara na gato manufarku. Kana da mutane dakta. Da wanda aka yi da wanda aka yi ku zo ku haɗe kanunku. Da ka tafi za mu biyo ka. Mu yi tafiyar mu mu gyara shirin mu mu ɓata shirin 'yan tsurku. Kana da mutane dakta. Domin kan wata gaba tsoronta muke ba kawai 'yar iska. Kana da mutane dakta. Da ka tafi za mu biyo ka. Bara na bi sannu na yau magana domin kwa shirin na gida ne. Kana da mutane dakta. To bara na yi zancen gwamna da fari shirin ka gane. Da ka tafi za mu biyo ka. A yi mana adalci muka ce a daina faɗa daidai ne. Kana da mutane dakta. Girman ka muke kallo kai mana abin da muke son barka. Kana da mutane dakta. Da ka tafi za mu biyo ka. A yadda shirin ya taho lallai abin da rashin adalci. To ku duba makagi ijalla ku daina shirin makirci. Tun muna magana ba ma so har a fara shirin batinci. To ka kyale masu zugo ka sai mu bata shirin 'yan iska. Yawo. Akwai wahala a batun nasara amma kuma sai an daure. Dr. Mustapha kai ishirinka da rasa a bakin kaure. Idan muka da tunga mu ma ba shakar wani kure. Idan muka fara shirin tafiya ko bata shirin dan kuka. Adalci da ka tafi za mu biyo ka. 081 43 48 56 59